Anas gwada ne. No, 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 no. ahirin a ƙasar nan naira ahirin wallahi ba ta yi ahirin dai daga kai ka samu kwana hudu naira ahirin man samu ba ahirin Gayu yan zara wasu yan wahala can matsayata ba su da aikin yi sai zaman banza ga dai sun gani dai daga Oga ba ka da kuɗi mu ma ba mu da kuɗi ya za a yi ne yanzu ya kamata mu je mu jangwalo ta ko ba haka ba zarra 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 kai kago ta barewa can oga anya ko za mu je mu ciwo wancan wayan ba je ku an so mana wayan da Allah kaga yarinya ta tafiya ma san iyawa ma je ku an so mana wayan da Allah ba ta so je mana ku an so ku buge ta in bata ba ku ba ku buge ta ko ku kashe ta ku an so waya Gayu yan zara kin Allah ba mu wayan nan ba za ki fara ba ne zarra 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 akwai shan daga huta mai gida ka huta mai gida gashi an so ta amma mu kashe ta ba zarra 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 shan daga ce ko ayyuka da gida yau sai ne yau ba dai a sha daga Allah ya yi ko ya kace Allah ya yi mai gida ya yi wala ai da rabbana ba wahala ai yanzu na san tuwaya ya qur'ani ni ma da bannan ina yarda Allah ya tsinin wallahi da ban bai wallahi da bannan nan kuma kai wallahi da bannan nan kuma zarra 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 Gayu yan zara yau wanda da kama shi wanda da kama shi yau kama shi ayyo ya zama nama wallahi wanda da kama shi yau kaman yan in baka waya wallahi zan kashe ki kisa take duk inda za ka taka don